alƙawari ban san ba alƙawari yirsibu fitina shal da biyar kuma jom zarati kana ba na yin nan farko da majika ila kan so da biyam na tuntu ga biti so sai mami نتيجة تمشلنا سبلان زهرة ترى مامي وتولي بزين بلازو دكتور كوري تحزن تعالى ما بقى دعوة dabanya yin buta kan sabu hanya karnya da zahama azan biya kazan gan pentonan da fiyar gabinto kace na fariyan busi no mal kaul kai yasli fumla mamman din gar'at zurubin ya na ana mam bahna dunya zonta mbomi dunya ni besha dunya ya za piale za sabanle mbomi din besha ni yisna ayin to ni dokuli ya malawun yara izo aso da nahma kan nahma ba sima da wonzo wona pora bima na pora tan no suna da na ba bakwai ana kuto zan wucan o bitir sam o mi bin yurku o nan mu'arami ka can na tati kullu mal kaul kai yasli bangaren za su kane yarda shaka maza harin zan amma dan yana wamsin ba muna za takkatin yannan shi mazan mamacana notin nina ashe mazan mamacana noti walgama duma wuma socially ni enjole domini mambargame ma